barka da raka gayu ga mu na mu shiga ha mu je gidan mai ina za mu je ne wai za ka gari ne za mu zagaya ne ko ina ma sai mu shiga Allah wai Allah ya yarda da ban zarmu ha da bar zan mu kawai mu shakata shanana to da banza lalle akwai yanzu ina za mu je millennium ko ina na farko millennium park za mu je mu ga abin da ana yi a can sai daga ba mu je Jabi Mall Jabi cikin ruwa cikin ruwa wannan cikin ruwa ba har da ruwa an nutso sai kamar kifi gaskiya gane yayi to salamu alaikum to kuna ga suwaye da waye to majidi kenan Abdul Rashid ga Malam Musa baya ga Malam Musa baya Allahu akbar ga Bashari ba Bashari manajan ɗaukar bidiyo gashi da kanshi shi ne da kanshi za ku ga komi yau ha kata wallahi sai ku yi hakuri da mu ha ba ku Abuja za ku ga labarin komi 24 hours postin zamar kai Allah wai Allah da minti 10 sai mun ta sabon wuri Allah masha Allah masha Allah ba ku ga dan da garin da ganuwa daga nan ga mun nuna muku ya ne garin yake cikin express ne muke nan Umbul express na Abuja City sai mun sauka za mu je miliyan pakai ¿Cómo? Assalamu alaikum. In ka zo ba ka samu na wasu ɗin duniya su gani suna kamar muna labarin da abu na Muhammadu saboda idanun suna gani alheri ne irin Allah Malam Musa ya ne Aimi ya agda kini ha ba mu an ga masu mola wala da an ga masu gaskiya ne ga yanar kana da budurwa ko da gayu da ga yanar ba wata ɗan fuska da take zagi ba shi da kawo gayu ne kurin gamunan sun kamata mun zo kallon duniya Allah ka ji wannan mu ba shi kuɗi ya kaɗa mana da Allah ɗauke su a da 500 ba a kaɗa mana ba Allah wai wannan ya kamata duke su mutane wannan masu kalibin ba mu Allah mun zan Okay guys, ga nan dai da kuke gani dai. Wuri masha Allah. Ina abin da ina microphone din nan Musa. Ba ma kali. Guri na ba karamin guri bane ba. wannan kwarai muke duk wannan ai ba muna shawo sa mana micro gurin ne yana da yawa okay video za mu yi ko hotuna za mu yi yi hotuna mana ba matsala ko mu kamna ko ne okay daga sama wani ne hotuna ga yalo nan mutum bai ba Allah wai
yau sai kun mutu da kwada Mama fushi da mutane. gaskiya ne Allah sada mu da masoya. gaskiya ne Allah raba mu da magiya. insha Allah ya rabbi alamin Bayalo baba asa. merci ya gode Na so zama da mazaye. oh gayi yo Na gode ma. yau kama mamaki ga hannun na zo Millennium Park na gamu da mutane suna mun annashani ina musu godiya Farin mutum ba tsoro. a'a hallo Farin mutum kai ɗai gayya. Allah wai Baka gudu ba. gayu ya yi to an yi sallah kalau Na da maimaita. ya yi kyau na gode na 500 Na gode ma ɗan kuma lalai ina ba. Zo mu gaida mazaye. Baba asa. ku gayu na ɗauki ana mana waƙa kuma ba ku zo ba ya ne haka ba ne shi da mun gani yan wanki wannan ma tsoro muke ka gane ba shi sun kai ai ba rawa aka ce ku yi ba ba rawa bane ba daya ina da su sama na ina tsoron ka in taka a haba akwai tsutsotsin kai kenan okay baka magana kai Millennium Park ta yi gaskiya mutum ya yi ba Allah ya yi ba gurin nan don fotuna da hannu wannan duka sai da fotuna gurin nan ba ya yi gaskiya ka duba nan wani ruwa ne ma ke barkokin ku gayu an yi sallah lafiya to barka an hito nishadi kenan Allah wai da banzar mu kaga kwana 29 muke muna azumi yau ranar sallah kenan dole a yi nishadi gaskiya dole yi barka dai to kai me bayanin ka abokina Allah wai to photographer ne kai abokina ko ko kawo da hito ne ni ka ni na fito sai can kurin da ka hito ne ranar sallah ya yi kyau na gode fa ya kuri da Allah barka gayu ha duka an hito ha barka gayu yawa na fito a ciki Allah wai wala safe amma ni ma gani ne yana ɗaukar na koya ne ake gayi gurin da fa ya yi wallahi les amis vraiment pour ceux qui ne comprennent pas ça ici je suis désolé mais vraiment c'est une bonne place voilà c'est normal regardez tout dans tout vraiment j'ai aimé quoi, j'ai aimé la place. Vraiment c'est l'une des places à découvrir ici à Abuja, donc tu n'as jamais. Et voilà, tu n'as pas que les informations. Je vous assure, merci.